أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a mune makowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna muku barka da kasancewa da mu a wannan gida mai albarka. Yau a cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala muna ɗauke da sirri na haddace ilimi. Wannan sirrin da za mu bayar insha Allahu ta'ala za iya amfani da shi wurin yaro, zai iya amfani da shi, babba ma zai iya amfani da shi. Wannan sirri mai albarka insha Allahu ta'ala. In yaro ne wanda ba zai iya karantawa ba, ana iya ringa yi mai amfani da shi wurin karantawa, ana tufa mara a ruwa yana sha insha Allah. Shi wannan sirri duk abin da ya shafi haddace ilimi ko son a fahimci wani ilimi, zai kasance mutum na son ya ringa hadda ta karatu ba ta yiwa, ta bokon koko ta arabi, koko ya kasance ma mutum kwata-kwata baya fahimtar karatu in an yi na addinin koko na zamanin. To insha Allahu ta'ala kowane daga ciki waɗannan da muka lissafa insha Allahu ta'ala in aka yi amfani da wannan sirri za a fahimci ilimi, in so ake a fahimta, in so ake a ringa kiyaye shi, wato haddace shi insha Allahu ta'ala za a ringa haddace shi cikin sauƙi ba tare da wata damuwa ba. Wannan sirri mai albarka sirri ne na alhafizu. Yanda ake wannan sirri, ko ya kasance in babba ne ana karantawa ƙafa 1000, ana karanta ta ƙafa 1000 kullum a karanta ta ƙafa 1000. A yi addu'a akan Allah ya yassare mutum fahimtar ilimi da haddace ilimi. In yaro ne kuma za a iya ringa tofa mara a ruwa ko da ƙafa 41, ana bashi yana sha, ana bashi yana sha. Sannan kuma akwai wata sigar da ake amfani da, wato wannan suna Allah alhafizu, akwai sigar da ake amfani da shi wacce in ga babba ne sigar ta fi sauƙi. Madadin a ce kullum a yi shi 1000, ana yin shi, ana karanta shi bayan fitowar rana, bayan fitowar rana. Bayan fitowar rana, daidai lokacin da rana ta ɓullo, daidai lokacin da rana ta ɓullo da safe kenan, da safiya kenan, ana karantawa ƙafa 100. Ana karanta alhafizu ƙafa 100, almuhaiminu ƙafa 100, al'alimu ƙafa 100. Kowannensu za a karanta ƙafa 100. Alhafizu ƙafa 100, almuhaiminu ƙafa 100, al'alimu ƙafa 100. Shi wannan in ga babba ne zai fi, in ga babba ne ya riƙe wannan, ya riƙi wannan tun daga shi adadin akwai ƙaranci, cikin ɗan lokaci mutum zai gama. Kuma shi aka riƙe su uku da alhafizun da almuhaiminu da al'alimu ana yi, to shi ainihi sirrin ya fi ƙarfi, ya fi ƙarfi. Duk yadda mutum bai fahimtar karatu ko yana fahimta bai haddace shi, da ko da ya haddace sai ya zube. To insha Allahu ta'ala aka yi amfani da wannan sigai za a samu nasara sosai insha Allahu. Za a fahimci karatu, za a haddace ilimi a cikin ikon Allah. Sannan kuma insha Allahu tun da muna lokaci na damuna, wato ruwan sama, insha Allahu ta'ala akwai wani hatimi ruba'i
za mu yi ƙoƙari mu kawo shi, saboda dama da ruwan sama ake amfani da shi hatimin. Insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙari mu kawo shi, shi ma yana da ƙarfi sosai abin da ya shafi haddace ilimi ko fahimtar ilimi da ƙarfafa ƙwaƙwalwa, da ƙarfafa ƙwaƙwalwa insha Allahu ta'ala. Wannan sai a je a jaraba shi, insha Allahu za a ji daɗin shi a cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan anan ne muka kawo ƙarshen shi wannan sirri na yau insha Allahu ta'ala. Mu nemi kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake sada mu. Ma'assalam.